gachi ai kam skinny kam natural skin ti aka din da sanki ne wannan compression wa kalli ne ya ba ka ne da ku da shi ki da ku zalmi ne mashuman di tsare da kasu yuru su kalli basar da ki da lare gudare bota khair da bai wani yusha sai sai da rivo jirage zai sai dawa kawo zai